wancan me ke damun shi? Dama ina da tambayoyi ba za in je in ji? Allah sa in dace. Bawan Allah lafiya kuwa na kana cikin damuwa ne haka. Kai babana ka wani talauci ne an wani a gari. Yawwa to daman na zo ne daga gidan rediyon bayyana ra'ayinka. Mun zo da tambayoyi da yawa. To zan muka tambaya. In Allah ya sa an dace ya zo daidai da muradinka sai ka faɗa. Tambaya ta farko malam. Da a baka mace kamila da a baka kayo a baka miliyan 20 fa. Ah, cash ko transfer?